Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta na Operation haɗin kai sun yi nasarar dakile wani hari da 'yan Boko Haram da ISWAP suka kai da tsakar dare a garin Marte na jihar Borno, har wanda ya fara da misalin karfe 1:05 na daren ranar Litinin. Ya janyo arangama mai zafi sakamakon sojin Najeriya da 'yan Boko Haram din, inda sojojin suka kashe da dama daga cikinsu. Rundunar sojin ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X. Rundunar ta kuma tabbatar da mutuwar sojoji biyu a yayin faɗan, yayin da sojin suka ci gaba da bin sahun masu 'yan Boko Haram ɗin da suka tsere. Garamar ta dai na ɗaya daga cikin wuraren da Boko Haram ke yawan kai hari, saboda matsayinsa na tasha da hanyar shiga garuruwa. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta karɓi buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na neman amincewarta wajen ciyo bashin dala biliyan 21.5 daga waje da kuma lamuni na cikin gida na kimanin naira biliyan 758 domin biyan wasu basukan fensho. Buƙatar da nufin samar da kudade masu muhimmanci a sassa daban-daban na tattalin arziki, musamman kayayyakin more rayuwa, kiwon lafiya, ilimi da samar da ruwa. A yau ne aka karanto buƙatar shugaban ƙasar a zauren majalisar dattawa. Majalisar ta mika buƙatar shugaban ƙasar ga gwamnatin majalisar dattijai mai kula da basussukan cikin gida da waje don ci gaba da binciken majalisar, inda ake sa ran gabatar da rahoton nan na makonni biyu. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya jaddada kudurinsa na ganin cewa babu wata karamar hukumar jihar da ta fada hannun 'yan ta'addar Boko Haram ko ISWAP. Zulum ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban kasar bayan ganawarsa da shugaban kasa a fadarsa da ke Aso Rock Bila. Gwamnan ya ce ya je fadar ne domin ya yi wa shugaban kasa bayani kan yanayin tsaro a yankin arewa maso gabas, musamman ma a jihar Borno. A makon da ya gabata ne mahara suka kai hari garin Marte. Zulum ya roƙi gwamnatin tarayya da samar da ƙwararren dabaru da za su tabbatar da cewa garin bai fada hannun mayakan Boko Haram ko ISWAP ba. Da yake jawabi a ranar Litinin, gwamnan ya ce roƙon da ya yi wa gwamnatin tarayya ya fara haifar da wasu sakamako. To ƙarshen labaran kenan.